saboda haka sai mun gama da daji sai mu shigo gari. Daji kuma? Kwarai kuwa. Da daji kake. Kwarai kuwa. Ba sani ba sabo. Ba na gida ba na waje. Ba bako ba ɗan gari. Kuna ji na ko? Yes sir. Saboda haka za mu fita patrol, za mu fita kuma ko tsince ba za mu ɗauka ba. Yes. Ba makami? Yes. Sai ka ce za mu je farautar kadangare? Ai ko farautar bera ce wala ba za mu ɗauko mai ba. What? Kai, hola. Hola, please. Hola, I say hola. Kurukush. Stupid. Ku kamo shi yan uwan shi suna jejin ku bi shi. Mu je. Ya aka yi ne? Lafiya lau. Sai oga. Ya aiki. Lafiya. Da yake ka san in abokin aiki zai sirri. Yana da kyau a ce kun mai kwaba ku ƴan uwan shi. An fito kenan. Wala Allah ya nufa. To Allah ba da sa'a ko? Thank you very much. Sai oga. Kai carry on. Okay sir. Thank you sir.